ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da fara kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai suna Database Hausa TV. Wannan tasha tamu mai albarka za ta ringa kawo mutane bayani ne akan harkar programming, harkar database, harkar programming ɗin kamar irin su Python, C++, irin su Java, irin su C# da sauransu. Za ta ringa ma bayani filla-filla, daki-daki yanda za ka gane abubuwa yanda ya kamata ba tare da ka je wani ya yi maka wani abun ba na ƙirƙira da ake yi da kwamfuta. Za a yi maka bayani yanda za ka gane, yanda in ka je ka zauna za ka yi abin da kanka, za ka yi shi ba tare da kana shan wahala ba. Irin yanda za ka ƙirƙiri kamar feji, yanda za ka ƙirƙiri wani abin a database. Mostly mutane ba su san yanda za su yi wannan ba. Za mu ringa kawo bayani sosai da sosai a